san ba ku bibiya domin ku karuwa. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana da za mu yi bayani akan wani irin fashion ake yayi a wannan karo. A arewacin Najeriya muna da yanayin kayayyaki da muke sawa da kuma yanayi a daidai lokacin da muke sa waɗannan kayayyakin. Akwai mata da suke da yanayin kayan da suka fi so ko ya fi karɓan jikinsu. Kamar ni nan Bilkisu na fi son dogayen kaya. Domin kuwa ni a ganina ya fi karɓana kuma ya fi tafiya da yanda nake al'amurana. A ƙasar Hausa muna da kayayyaki daban-daban. Idan muka je misali ƙasar Maiduguri suna amfani da lafayas. Idan muka zo ƙasashen Fulani suna amfani da kayansu nasu wanda suke saka shi. Idan muka zo ta ƙasashen Hausa suna amfani da atamfofi. Wannan atamfa ko da mu ce ankara kaman yanayi ne ko kaya ne wanda ake sa shi a faɗin Afirka gabaki ɗaya. Ba Najeriya ita kaɗai ba, amma yanayin yadda wasu suke ɗinka shi shine ya bambanta. A wannan rana, a wannan fili namu na Moment with Bilkisu, za mu duba mu gani wasu irin kaya ne tafi karɓuwa, wasu irin yanayi kuma ya kamata ka sa kaya, wasu irin kaya ake tashi a wannan lokaci. A duk abin da za ka sa, ya kamata ka sa ya tafi daidai da wannan lokacin. Idan hunturu ne, wani irin kaya za ka sa? Idan zafi ne, wani irin kaya za ka sa? Amma dai ya tafi da irin wannan yanayi na wannan lokaci. Kwalliya dai wata irin aba ce wanda yake ƙayatarwa kuma yake gyara mace. Idan ya kasance kina mace, to ki yi ƙoƙari ki nuna akan cewa ke ɗin nan mace ce. Akwai wasu mata da za ku ga idan suka tashi kawai koyaye ne. Amma kamar yadda muka ce, idan ya kasance ke mace ce, ki bambanta daga suturan jikinki. Idan ya kasance abayu su ne suke karɓuwa a jikinki, ki ƙoƙari ki saka abayun da zai karɓi cikin jikinki. Kowa ya gani zai yi sha'awa ya ga kin burge sa. Idan ya kasance atamfa ne, ki ɗinki wanda zai daidaitu a cikin jikinki. Domin kuwa duk abu mai kyau ana son a ga ana gyara ta, ana tattalinta. Idan ya kasance kina haka, ta ya za a ce mai gida zai duba wata a waje? Mu kasance masu gyara jikinmu, domin kuwa kar mu mance muna da wanda suke kallon mu as a role model. Idan muka gyara 'ya'ya matanmu masu tasowa, to haka ko za a rinka tashi ana samun al'umma 'yan gayu masu kyau, masu tsafta, masu iya kwalliya, su masu tashi su dawo irin waɗannan mata da muke fata. A ƙasar Hausa muna da kyawawan mata. Idan ka je garin Kanuri, suna da yanayin yadda suke saka kayansu lafayas ɗinsu, daga ɗaurawanta, daga yadda take kwalliya. Gidanta kina shiga kin san oh masha Allah kin zo gidan mace Kanuriya. Domin kuwa turaren wuta, ƙamshi za ki ga kawai yake tashi. Idan kika zo ƙasan Hausawa, su ma haka suna nan masu amfani da jallabiya ga maza ko kuma abayas ko kuma hijabs. Hijabs suna nan yanzu suna fitowa wanda za ki sa ki suturta jikinki a matsayinki na mace musulma. Duk wanda ya kalle ki ba zai ce miki kayan da kika sa ɗin nan bai miki kyau ba. Domin kuwa kowane irin yanayi kika dogara da shi, na tabbata ke mace ce. Idan misalin kika je ga Fulani wanda ko a ruga suke, akwai yanayin saƙi da suke sakawa gwanin sha'awa. So idan yanzu muka duba yau a yanayin da muke ciki, idan kika je shagunan teloli, akwai riguna da yanzu za ki ga wanda ake cewa a cuci gara, in ji masu faɗa. Wasu kan ce a cuci maza. Wanda za ki ga riga idan mace ta saka shi dim a jikinta kamar dama a jikin aka ɗauka aka ɗinka shi. To 'yar uwan kika mai gidanki gaye da irin wannan kaya, ta ya zai ya ce kash wannan mata na akwai matsala. A ƙalilan za ka iya gyara gidanka, za ka iya gyara aurenka a ko'ina kike 'yar uwa mace. Don Allah mu kasance mata, mu bambanta kanmu da maza. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan sati na fashion da yake trending a ƙasan Hausa. Na gode da kasancewa tare da mu. Kar
ku mance ku ci gaba da bin mu a tashoshinmu na YouTube inda za ku rinka ganin Moments with Bilkisu Sambo. Na gode. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilkisu Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilkisu Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilkisu Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.